miya da alkhairi karmiya da zamba. Shirin matasa a duniyar gizo ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na muryar Amurka. Shirin da ke duba yadda matasa musamman a wannan zamani ke mu'amala da kafafen yanar gizo. Sunana Shamsiyya Hamza Ibrahim, jagorar shirin. Madalla. To a yau shirin zai mai da hankali kan yadda matasa suka raja'a suka kuma mai da hankali kan kasuwanci da kuɗin yanar gizo wanda ake kira da cryptocurrency a turanci. To da farko me ake nufi da cryptocurrency? Dr. Isa Abdullahi masanin tattalin arzikin ƙasa a Najeriya ya yi mana ƙarin haske. Wato shi cryptocurrency tsari ne na hada-hadar kuɗi da ake amfani da shi a gamayya ta na'urori mai kwakwalwa wato computer network. Wato su waɗannan gamayya na'urori masu kwakwalwa sai wanda aka yi musu wato rajista irin na wannan abun aka shigar da su masu yawan gaske wanda suke da alaka da kamfanoni da cibiyoyin hada-hadar kuɗi wanda ake iya saya da siyarwa ta amfani da wannan tsari da ake kiran shi cryptocurrency. To kuma cryptocurrency dinnan ya samu karbuwa a duniya da yawa ta inda masana'antu, kamfanoni, cibiyoyin hada-hadan kuɗi da kamfanoni masu zaman kansu da anguwanni da ɗaiɗaikun jama'a suke amfani da su. Shekarar 2019 an samu kimanin akalla dalar Amurka biliyan 146 a duniya ana amfani da wannan cryptocurrency din. Kuma an yi amfani ne da wani tsari na wanda ba zai iya bari a yi jebunsa ba ko a yi amfani da shi kuɗin sau biyu kamar yadda ake amfani da ATM card mutum bai isa ya cire kuɗi so ya wuce iya kuɗin da yake da shi ba. Shi ma ƙwararre a fannin kimiyyar kwamfuta da yanar gizo Yusufuddin A. Yusuf ya yi ƙari da cewar. A computer science in aka ce crypto ya an same shi ne daga wata kalma ta cryptography. Cryptography kuma wato hanya ce da ake lullube bayani ita security da ake providing my information ta yadda babu wanda zai iya gane abin da yake kunshi a cikin wannan bayani sai wanda ake so ya san wannan bayani. To shine tsari na cryptography. To daga wannan cryptography aka ciro crypto sai aka hada shi da currency, cryptographic currency. Ita kuma currency wato shine kuɗi kenan wanda yake an ba shi tsari ta yadda babu wanda zai iya sanin yaya wannan kuɗi yake, yaya aka yi wannan harkar cinikayya da kasuwanci sai mutumin da aka yarda cewa ya gani. To wannan shine tsari na wato yadda aka sami cryptocurrency. Kuɗi ce wanda ba wai za ka ganta a fefa ba, a'a ba wai kuɗi ne da muke da shi kamar irin su naira irin su dala da za ka gan shi a canza ba, a'a shi wannan digital currency ne, ma'ana nambobi ne da iya kwamfuta za ka gani, babu wani takardar za a baka, kawai kuɗi ne da yana nan a sararin samaniya wanda da wannan kuɗi za ka iya cinikayya. To kar da a sha'afa shirin matasa a Don haka ku bibiye mu a cikin wannan tasha mai suna akwai sabbin shirye-shirye da za mu kawo maku kamar haka. ake saurara daga nan sashen Hausa na muryar Amurka. Duk da cewar miliyoyin mutane a faɗin duniya na amfani da manhajoji iri daban-daban ƙarƙashin cryptocurrency da ke ba su damar yin kasuwanci ta yanar gizo ba tare da ɗaukar ruwan kuɗi ba ko kuma tura kuɗin da suka ajiye asusun ajiyarsu na banki. Wasu na shakku game da wannan ci gaba. Salisu Mustapha ɗaya ne daga cikin masu hada-hada ta wannan hanyar. Kusan za mu iya cewa wato Bitcoin shine a cryptocurrency na farko da aka samu a duniya, wanda akwai wanda ake ce mai a Nakamoto Satoshi ɗan ƙasar Japan, wasu sai suna cewa ɗan ƙasar Japan, suna cewa ɗan yankin Asia ne, wanda shi ya fara ƙirƙiran wato wannan cryptocurrency ɗin mai suna Bitcoin. Bitcoin a lokacin da aka fara hada-hada da shi bai fi, in ka ba da $1 lokacin dala ɗaya tana naira 170, za a baka Bitcoin wajen kwaya 12,000, wanda a yanzu duk guda ɗaya na Bitcoin ya tasar ma wajen naira miliyan 30 na naira.
kuma haka ya ta tashi a hankali saboda normal dama mun sani duk wani abu da a ce mutane suna ƙara demanding to tabbas value daraja ta wannan abu yakan ƙara shi ma hauhawa. Naka bitcoin ɗin da kake da shi saboda mutane su siya dole naka shi ma zai ringa ƙara daraja. To kaga kenan wannan za a iya ɗaukan shi a matsayin mene kasuwanci. Ka si abu cikin ƙaramin kuɗi ya ƙaru ya ƙara daraja ninkin ba ninkin. Sai mutane yawanci tunda dama abu ne bako da ya zo ma duniya wanda da can babu shi, tunda da ba dan shi kanshi bitcoin ɗin ba ma bara ma a san wani wai kuɗi na internet normal a cryptocurrency ba. Mutane suke da ɗan tsoro da ɗan shakkun mu'amala da shi saboda kasancewa shi abu ne da ake cewa a turanci ake cewa virtual, ba ganin sa ake ba za ka iya taɓa shi ba za ka iya nuna shi gashi nan ba za ka iya ɗauko shi da hannunka ka ɗauke ka canja mai guri ba, duk ba zai yiwu ba, kawai nombobi ne sai dai amma kuma yana kan manhaja da ake kira da blockchain. Madalla, to ma sauraro a nan za mu dakata cikin shirin matasa a duniyar gizo na wannan makon, sai a biyo mu don jin me ake nufi da blockchain a kasuwanci da kuɗaɗen yanar gizo. Ni Shamsi Hamza Ibrahim da na shirye shirin ke mana fatan alkhairi. Bi salam. Sai godiya ta tari a gun masoya.